Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum, Nabila Muktar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta gudanar da bincike kan kisan Falasɗinawa 27 kusa da wata cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza. An tabbatar da Lee Jae-myung mai sassaucin ra'ayi a matsayin wanda ya yi nasara a zaben shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu. A Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ce tana gudanar da bincike kan ibtila'in ruptawar ƙasa da ya yi ajalin ƙananan yara da tuni aka yi jana'izar su a Kaduna. Wanda duk kananan yara ne suka rasa rayukansu, an binne su mutum 7 da ba su lafiya su ma suna na a asibiti inda suke an san. Gamayyar kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa sun buƙaci mahukunta a jamhuriyar Nijar su gaggauta sakin ɗan fafutukar nan Musa Cangari. Ba wai suna yi ne don amfanin kansu ba, suna yi ne domin a tabbatar da cewa al'umma ta gyaru. Su hukumomin sojan Nijar ya kamata su sani akan cewa mulkin da suke cewa suna yi don mutane suke yi, ba wai don kansu ba. Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan mahimmancin da ke tattare da amfani da keke yayin da ake bikin ranar keke ta duniya a yau, amma farko ga labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.